من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a daidai wannan lokaci don gabatar da tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda da Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 24 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai sannan ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karban addu'o'in su ake gafarta musu suke dacewa kuma da dare na Lailatul Qadr a cikin wannan wata mai albarka muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyadar dogo samanta ƴaƴa ƙasanta ƴaƴa tsakiyanta ƴaƴa ya hada fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama wannan annoba da ake fama da ita muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka rasu dalilin ta Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin bayin da suka samu darajar shahada muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka kamu da ita Allah ta'ala ya ba su waraka ya ba su lafiya waɗanda ba su kamu ba Allah ta'ala ya ci gaba da kare su dukkaninmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya mana tarayya wajen sanya ta ta zama rahama gare mu ba azaba ba kamar da aka saba kullum bali fi mufara da abun da ya sawwaka na tambayoyi insha Allah ta'ala wannan tace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam nake roko O Allah nake roƙo ya gafarta wa iyayen malam da na alaramma da mu baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kare malam ya tsare shi daga dukkan sharri ya azurta shi da abubuwan alheri na Qur'ani. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam menene matsayin auren matar da mijinta ya yi ridda bayan suna cikin halin aure din? Menene matsayin matar to Allah ta'ala ya kara kare mana imanin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Al-Wahhabi At-Tamimi rahmatullahi alayh a cikin nurun al-darb da fatawa arkanul islam shafi na 279 yana cewa yin ridda yana bata aure automatically
daga mutun yayi ridda yana auren mace wacce take musulma wannan riddan yana yin sa take auren ya lalace don haka yake cewa idan mace mijinta yayi ridda ba ta fita daga cikin halaye guda uku da ya zayyana a fatawa arkanul islam number 279 yace al-ula al-hala al-ula akwai halin farko shine kasance yayi riddan bayan gabannin a daura auren ana yunkurin daura aure sai yayi ridda yace anan daura auren ya zama haramun da shi na biyu an daura gabaninta tare ko ta tare gabanin mu'amala na aure tsakanin su anan yace take ba za a ce sake ba sai a bata auren saboda an ga abu kullu amma babu abin da ya faru na mu'amalan aure saboda haka sai a yi bata auren take sai na uku shine an yi auren har an kusanci juna wal iyadu billah sai yayi ridda anan take yana riddan ba ta bukatun shika auren ya riga lalace matukar ita tana cikin musulunci na'am me za ta yi shine za ta fara idda idda idan tana cikin shekarun idda da watanni za ta yi wannan wata 1 2 3 in na jini ne za ta yi 1 ta yi na 2 ta yi na 3 in na ciki ne ta jira haihuwar cikin sannan kuma ba a barin ta kusa da shi a wannan halin idan kuma kaddara tana cikin idda din sai ya tuba ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala yayi tuba da ake bukata taubatan nasuha ya tuba zuwa ga Allah to anan yake cewa ana iya gyara auren wannan ita ce fahimtar Hanabila da Shafi'iyya amma Malikiya mafi yawa suna ganin cewa ma idan ya taba yin ridda hakurin shi ya fi har abada ala ayi halin ba a samu dalili da ya haramtar ba amma kuma yadda suka yi bayani dole kuma ai kaffa kaffa saboda wani in yana bukatar auren zai yi kaman ya dawo sannan kuma ya sake kobawa gidan jiya so kula ga wannan ridda da bata aure kuma abin da ke kan mata shine sai ta yi idda wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh muna roƙon Allah ya gafarta wa iyayen malam amin ya hayyu ya qayyum Malam Allah ya sanya su a aljanna kuma ya sanya albarka rayuwar malam da aran ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam ina da tambaya wacce ke damuna. Shekaru 11 da suka wuce ina cikin shekara ta 2 a kwaleji lokacin abin ya faru. Wata rana na shiga gidan makwabta ta taga sai na saci kudin su wanda adadin kudin ya kai ina ga wannan ba kudin Najeriya ba ne na fi gani ya zama kudin kasashen Afirka da suke renon Faransa so ya kira ne 1000 na kudin kasarsa a ranar ya kamata mu kwana ba tare da cin abinci ba saboda ba mu da hali sai na bada kudin don sayo abinci duk gida sai aka saya a gidanmu kowa ya ci ya koshi shin zan iya faɗa wa masu gidan ne yanzu ko menene mafita gare ni malam abun har ga Allah yana tsananin damuna a cikin sharh manzumati usulul fiqh wa qawaidihi na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Wahhabi at-Tamimi rahmatullahi alayh a shafi na 59 da 60 da 61 shafuna guda uku nan yayi magana mai tsawo akan irin waɗannan hukunce-hukunce da abin da ya shafi mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba na farko ɗaukar abin da mutum ba nasa ba ƙafa'an sata ne haramun ne a musulunci amma akwai wasu wurare da yake da alaƙa da sevin rayuwa to a wasu halaye Allah ta'ala yakan halartar wa mutum wani abin da yake haramun ne don halin da ya samu kansa a ciki min babil misal da ya kafa hujja shine mu duba ayar da Allah ya ce حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله سو كاغا أن الله تعالى يا حرم ترسيتي فمن اضطر غير باغ وانا شيني محل الشاهد سيكي سورة المائدة آية تقوك محل الشاهد الله يا حرم تد موشي أما سيمو تيسا مكانس أجيجي إيا تفيا دكا وانا أبنتنا على الباب كما زي إيا متوى أولا هالي ميمة ينتم موشي ya zama halal gare shi dan me dan halin da ya samu kansa sai ce da kula da wannan aya ta ma'ida mushe haram ne amma sai Allah ya ce famanin turra ghaira baqi kaga kalman ibturra
iya nufin wanda wahala ta shigar da shi ba shi shigar da kansa ba halin da ya samu kansa tilasta sa shi ba shine da gangan ya kirkiri halin da ya shiga ciki ba sai ce to anan ya zama halal gare sai ce to haka akwai ababen da sukan zama na dan gajeren zango kaman abinci ruwa magani waɗannan ababe da suka zama tilas su ne abubuwa na darura na rayuwa ba abubuwan jin daɗi ba in abin ya shafi keke ne ko mashin ko mota to wannan bai halatta ba saboda jin daɗi ne amma abinci abun sha magani irin waɗannan na darura da kai tsaye ba yadda ka iya sai ce idan an samu sharuɗa guda biyu a ɗan gajeren zango Allah ta'ala yakan halattar wa mutum abin da ya haramta gare shi a hali na farko shine ya zama babu wani abun da zai magance wannan damuwar sai shi wannan abun yanzu in a wannan kudin 1000 da ya dauka in akwai gidan makwabta da zai je samu abinci ya ci na halal ko kuma akwai mai bashi bashi ko akwai mai bashi kyauta ko iya da abun da zai bayar a yi jingina a bashi ya siyo abinci to wannan daukan kudin ya zama masa haramu don me don iya da wata hanya ta halal da zai ake ta wanda ba sai ya jayi wancan ba shine jar sharadi na farko sharadi na biyu kuma ya zama in bayan na farkon ya cika na biyun ya zama wannan abun zai magance abun da ya dame shi in yanzu mutum zai dauki 500 din ya sai abincin kuma abincin ba zai koshe shi ba ba abun da zai yi to koda bai da wata hanya a duniya sai wannan naira 500 din anan ma ya zama haramun gare shi don me don wannan abun ba zai magance damuwar ba to a waɗannan halaye guda biyu in har suka cika to abun da ya shafi abinci abun sha magani na lokacin da kake cikin damuwa ba ko mutum ya ci abincin sati ko shekara ko wata guda ba a daidai time da kake cikin damuwa to anan shari'a takan yi sauki don me don muhimmancin kare ran mutum kamar yadda Allah ta'ala ya haramtar da mushe amma in zaka mutu a jeji mushe ya zama halal gare ka amma kuma ka yi guziri don cin mushe kuma bai halatta ba kuma kana ɗaukan mushen kana ci sai ka ga wani abincin halal to anan mushen ya koma matsayin haramun yanzu halal din zaka ci ko da kuwa halin tafiya ne so ita shari'a ta yi wannan sauki ne don ta yi mai don ta kare rayukan mu da wannan malam yake faɗa a cikin littafin nasa shafi na 59 da take cewa ka'ida ce tabbatacce a wurin malamai cewa ad-darurat tubihu al-mahzurat wato abu na darura na tilas na necessity yana iya halattar da wani abun da aka hana shi amma wannan sai a kiyaye shine wani abu da ke zuwa a gajeren zango ba na rayuwa gaba ɗaya ba a yanzu idan Allah ta'ala ya baka hali abinda zan baka shawari shine ka yi kokarin samun su tunda ka wadata ka fi karfin wannan ka mai da kudin zuwa gare su kawai ka ba su ka ce tsautsayi ya sa wani lokaci 1000 kaza na kudin kasar taku ya fada nasu ya fada hannunka kana so a kai musu sai ka tura musu ka duba wata hanya da za ka yi ka bayar me dalili saboda in abu ba naka ba ne kuma Allah ya baka hali a gaba ko da a garura kai ake da shi ka sayi abinci ka ci to lokacin da ka fi karfin wannan abin dan ka kubuta a lahira to ka mai da shi shi ya fi saboda yanzu Allah ya buɗa maka ai ana iya cin bashi a biya to yanzu sai ka kaddara wannan abin tunda kana da hali gara ka ba da shi wannan kuma saboda ka tsira in ba haka ba in mutum ya yawaita ɗaukar haƙƙin al'umma gobe kiyama zai zama fallashashshe wanda manzo Allah ya ce masa al-muflis a hadisin muslim al-muflis atadruna man al-muflis annabi ya ce wa sahabbai kun san waye matsiyaci hadisin muslim hadisi da 2581 suka ce innal muflisa suka ce atadruna man al-muflis suka ce al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda bayi da kudi bayi da dirhami bayi da kadara annabi ya ce a'a sallallahu alaihi wasallam إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة وحج ويأتي وقد ضرب هذا وقذف هذا وشتم هذا وأكل مال هذا فيعطى لهذا من حسناته ولهذا من حسناته فإذا فنيت حسناته أخذت من خطاياهم فطرح عليه ثم طرح في النار annabi sai ya da aminci tabbata gare shi yace wannan wanda bai da kudi ba shine matsiyaci ba matsiyaci mai yati yawmal qiyama annabi yace shine wanda zai zo gobe qiyama bi salatin yayi sallah wa siyamin yayi azumi wa zakatin yayi ya ba da zakka wa hajjin yayi aikin hajji duk waɗannan yayi ba ma yayi ba har an karbe su an ba shi lada
wanda shine mafi wahalar abu a karbi aikin to shi har an karba annabi yace sai yazo kuma to wani bangare wa kadi daraba hada ya da kiwale wa kadafa hada yayi wa da kazabi wa shatama hada ya zagi wani wa akala mala hada ya ci dukiyar wani kaga inda maganar cin dukiya take annabi yace fayu tali hada min hasanatihi wa li hada min hasanati sai a dauko sallah a ba wanda ya zaga a dauko azumi a ba wanda ya saci dukiyar sa a dauko aikin haji a ba wanda ya waka zafi sai a dauki ayyukan san alkhairi ai tabiyan bashi annabi yace sai a waye gari aikin alherin duk da aka masa recordin aka rubuta sun kare amma jama'ar da ya zalunta ko ba su kare ba sai a tsaya a wurin sai a fara dauko zunuban su kuma ana dora masa so aikin sa duk na alheri da ya an karba sun kare yanzu a kara zunubai kuma a kansa bayan an kara annabi yace sai a kora shi wuta muhallu shahid kaga shine wa akala mala hada ya ci dukiyar wani dalilin wannan kuma a kai shi wuta so kula ga wannan a ka'ida da nasiha da nake shi ne in dama ta samu duk da cewa a yanzu lokacin ya kai shekara 11 to ayi kokari a biya saboda duk abin da za a ce sai an je filin kiyama a kansa to gaskiya babbar magana ne mai imani baya wasa don filin kiyama ba taro ne na trade fire ba filin kiyama magana ce ta gaskiya so wajibi ne a kiyaye in kana da hali ka mayar musu shi yafi sauki tare da cewa in a wancan lokacin kana cikin halin da rura sharɗa biyun da muka kira sun cika kamar yadda suke cikin sharha na manduma na usulul fiqh wa qawaid na ibnu uthaymeen rahimahullah Allah maka sauki amma tayin da ka samu wadata kuma ka ne da shi din yafi aminci tare da kai wallahu ta'ala a'lam arama sai mu shiga tafsiri insha Allah za mu tashi a darasi na 24 watan ramadan hijira shekara ta 1441 babbar magana mun so mu kammala bakara ma dai bana ganin zai yi arama kamar yadda muka fara niyya don ga ramadan din kwanaki sun zo karshe muna da kasa da sati daya cikin ma watan gaba daya sannan kuma karatun har yanzu da jan aiki to Allah ta'ala dai amfanar da mu da dan abin da muka yi ba wai gamawan shine muhimmi ba a fahimta kuma ya tafiri ai aiki da shi idan aya ma goma muka yi duka ramadan ko muka fahimta muka yi aiki to an ci riba shi karatu din a fahimce shi kuma ya aiki kisa ba mu cika daukan ce al'adan ai tafsiri ai zuku shine manufar ba a mu duba takaitattun sakonni da zamu dauka mu roki Allah ya ba mu ikon aiki da su na'am arama ayatu na zamu tashi aram mai ce zamu tashi aya ta 243 na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun halara almaut fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna allaha ladhu fadlin 'ala الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين
alladhina kharaju bakai dubi bazuwa ga wadanda kharaju suka fito min diyarihim daga gidajensu wa hum alhalisu ulufun dubbanni ne hadar almaut saboda tsoron mutuwa faqala lahumullahu sai Allah yace musu mutu ku mutu thumma ahayahum sai rayar da su inna allaha lalle Allah ladhu fadlin ala nasi ma aboci falala ne ga mutane walakin akthara an-nas sayyidi mafiya yawan mutane la yashkuruna ba sa gode masa wannan aya na daga cikin abin da ake cewa parables na qur'ani da kuma qasas da qur'ani ya kawo dan ya karantar da mu rayuwa bisa ga abin da ya faru ga wasu wanda suka rigaye mu iya daga cikin usulubin qur'ani yake kawo mana laburra kala-kala saboda me saboda shi kissa da tarihi da labarai da misalan waɗanda suka rigaye mutane yana da tasiri a zukatansu saboda ba wani abu ne kawai da ake baka shi a siffa kawai ta insha'i ba a'a wani abu ne da yake khabar ya riga ya auku sai ake gaya maka shi yasa a wurin malaman balaga akwai alfarq bain alkhabar wal insha shi alkhabar shine abun da ya faru ake hakaito maka shi wanda yana yiwa wanda ya faɗa ka ce yayi gaskiya ko bai yi gaskiya ba amma insha'i kuma shine kirkiran labari kawai da zai kama hankali a fada wanda shi ba babi ne na gaskiya ta kuwa kada ta ba sai dai a ce yayi ma'ana ko bai yi ba so da haka wannan aya khabariya ce labari take ba mu na abun da ya faru kuma magana ta Allah subhanahu wata'ala kullu ita gaskiya ne babu kuskure a cikin ta babu tuka da warwara babu abun da yake ba gaskiya ba alam tara Allah yace baka yi dubi ba alam tara adan asali istifham ne amma istifham litta'ajjub wato tambaya ake yi amma ana so a gaya maka wani abun mamaki ne kissa ce ta wasu mutane na'am wanda Allah ta'ala ya rayar da su a wani gari Allah bai gaya mana wani gari ba a cikin kissar ya ba mu ita a dunkule ya boye sunan garin ya boye zamanin wani annabi ne ya boye ta ina suka fito ya boye cikin wace alƙarya ce cikin wace kabila ce saboda me saboda waɗannan ba su suke da amfani ba abin da ke da amfani a gaya mana haƙiƙanin me ya faru kuma wani darasi da izina muke koya a ciki mafhum tayyib so da haka Allah sai babu labarin mutane ne suna zaune a garin su yadda kissar take shi ne cewa da suke taruwa a garin akwai mawadata akwai talakawa duk Allah kuma ya jarrabe su da alwaba malamai sun gangano biyo suka ce yaƙi ne in an zo yaƙi sai mawadata su gudu su bar talaka sai a kashe talakawa na biyu suka ce alwaba wato wata annoba ne ta zo mata amma gana mafi inganci na malaman tafsiri da kuma jumhur na malamai shine annoba ce Allah yake turowa garin wannan hujjar ta fi ƙarfi dan waɗanda suka ce yaƙin su ake zuwa yi kawai ba su da dalili da ya wuce ayar da ta biyo bayan ta 243 tace ta 244 da tace wa qatilu fi sabilillah to wannan shine abin da suka yi timali da shi amma abin da kissar ta nuna shine annoba Allah yake dora musu yadda muke fama da jarrabawa na covid-19 din nan yanzu mafhum tayyib me ke faruwa idan annoba ta zo sai mawadatan su gudu su bar garin sai su bar talakawa a ciki idan ta zo sai talakawa da dama su dan rasu mawadatan ba sa dawa sai annobar ta kare sai su dawo garin idan suka da sai suka ce wata talakawan da mun zauna irin ku mun ba da mu mutu talakawa su suka ce a mu kuma mu ma ko wallahi da ba mun gudu irin ku da muna da hanyar tsira ai mun ba da mun tsira to su mawadatan suna ga wayan suke kubutar da su su kuma talakawa suna zaton cewa zama a gida da suka yi ba su da halin guduwa shine halakar da su shine sai suka cira Allah subhanahu wataala akan shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa wannan shine darasi na farko da muke koya babu wani gari ko kasa ko kaza da zai rayar da mutum ko ya kashe sai Allah subhanahu wataala babu dan adam da ke iya kashe mutum sai lokacin da ajalinsa Allah ya kaddara yayi wannan shine abin da muke koya babu wani abin da ke yi shari'a bata hada al-akhdh bil asbab ba wato ruko da sanadi ruko da sanadi babi ne na aqida dole kai aiki da sanadi na kariya akan kowanne abu kamar yanzu a ce akwai covid-19 ai aiki da face mask in za a shiga cikin public place wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci kai wanke hannunka da sanitizer ko ka shafa ko ka wanke da sabulu da ruwa da ke gudana duka yayi ma'ana
ace wurin da ake taka ake wuce karka sa fiskarka a wurin bi ma'ana ka sa kafin da ka aminta da amincin sa in zaka yi sallah duka wannan abu ne mai kyau saboda me riko da sanadi ne na'am amma ba shi zai kare ka ba kariya ta Allah ce amfanin riko da sanadi kuma shine in mutun ya saka kansa a damuwa da gangan ya jefa kansa cikin halaka kuma wannan auren Allah ko da aikin na masu shahada ne shi auren Allah ba shahada yayi ba zai shiga babin wanda ya kashe kansa ne wanda kuma gangancin kashe kai wuta zai je shi to ne shine hatsarin mutun yana ga annoba ya saki a ce kaza ya ce shi ba zai yi ba wannan zai shiga hatsarin da zai kashe kansa ya je wajen Allah a babin ya kashe kai masu kashe kai kuma sakamakon su bai da kyau kuma ga hatsarin ya samu cuta bai sani ba shi bai ma san ya kama da ita ba iya da lafiya har Allah ya sa ya warke bai sani ba sai ya je sa wanda tijo dan shekara 80 yana da hawan jini ko iya da ciwon shuga shi kuma ta zama sanadin sa kaga anan kuma gangancin sa ya kashe wani ma kashe wani rai kuma hatsarin sa ya fi ma kashe kan mutum din saboda me saboda haƙƙin wani ne kuma akan mutum yanzu to sai su da wannan ɗabi'a mawadata su gudu talaka su zauna duk time da annoba ta zo haka ake yi sai a wani lokaci suka shirya da su talakawan da mawadatan da ta zo sai mawadata suka ce to duka mu gudu tare yanzu to shine suna guduwa tare sai Allah ta'ala ya ce su mutu suka mutu sai rayar da su sai ya ce to yanzu gudun naku ya kubutar da ku tunda kun dauka wayen ki kuke kubutar da ku to yanzu ya kubutar da ku saboda me a ka'ida ta sunna ta Allah subhanahu wata'ala da karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine in annoba ta zo gari shine nagarin ba a so ya fita na waje kuma kada ya me kada ya shiga ciki to kaga sun kauce wannan ai akwai hadisi muttafaqun alayhi muslim rahmatullahi alayhi ya kawo shi a hadisi na 2772 da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace idza sami'tum bihi wa huwa fi ardin fala taqdumu alayhi wa idza fala taqdumu alayhi wa idza antum bihi fala takhruju minhu firara annabi yace idan kuka ji annoba a wata kasa ku kuna waje to kada ku shiga in ku kuna ciki kada ku fita ku ce za ku gudu so shi yasa idan annoba ta shiga wani gari wannan karantarwar musulunci ne sai a killace gari abinda ake cewa lockdown shi na ciki kada ya fita na waje kuma kada ya me kada ya shiga kaga abinda ake yi a duniya sunna ake ba a san mu an karantar da mu shekara 1400 da yan kaiwa yanzu abinda WHO ke faɗa a rika lockdown a yi restrictive movement ai karantarwar addini ne so da abin da suka yi sai saba wa sunna ta Allah subhanahu wataala sai suka dauka dabara suna kubutar da su shi yasa Allah ta'ala ya ce alam tara baka yi dubi ba kaga istifham ne saboda alifin da yazo lam din kuma kaga kaman menene a na'am kaman nafi yake ana koriya baka yi dubi ba kaga tara shin ya daukan alam ta alam ne ko alam tasma ko kuma alam tanzur saboda duk inda kaga tara na iya zuwa da abu ɗayan uku ko ya zama alam ta alam shin baka sani ba inna ilimi ne ko kuma alam tasma inna ji ne baka ji ba ko kuma alam tanzur inna gani da ido ne baka gani ba amma anan za mu fassara shi da cewa alam tanzur ne baka gani ba na'am me dalili saboda idan tara kuma ila yazo bayan tara to iya nufin ka daga ido ka kalli abu ne shine alam tara ila baka yi dubi zuwa ba kaga ila din shine ga abin da zaka kalla so zuwan ila sai zama alam tanzur ila baka yi dubi zuwa ga kaza ba sannan kuma tara din malami suka ce to wani irin gani zamu yi tunda abin nan yanzu ba video da zamu iya kunna mu gani babu hoton aure kuma an ce mu gani yayi zamu yi mu gani suka ce ai an ru'ya kana biyu ne akwai ru'yatul fikr akwai ru'yatul ayn akwai ganin abu na ido shine na daga ido na kalli wuta a nan na daga ido na kalli camera in daga ido na kalli qur'ani dake gaba gare ni in daga ido na dauki tissue paper to kaga wannan shine me shine ru'yatul ayn na gani shi yasa na taba ko na dauka ko na kalla sannan kuma akwai ru'yatul fikr shine gani na tunani wato intellectual viewing na abu ba wai physically ba shine abun baka taba gani ba amma sai intellectually a cikin memory ka a tunanin ka sai ka sawwara to Allah iya nufin tunda bamu gani da ido ba to mu sawwara kissa
ga wani gari nan mutane Allah ya rura musu annoba daga lokaci zuwa lokaci mawadatan na guduwa su bar talakawa talakawa suka dauka talauci sa suke mutuwa ba su da gudun guduwa mawadata suka dauka waye suke fitar da su sai suka hadu gaba ɗaya suna fita a kauyen sai Allah ta'ala ya ce ku mutu sai suka mutu to kaga kenan sai ka kalla a tunaninka tunda idonka ba zai iya gani ba ba abu ne da ya faru bare ka ce ga garin ko ga video din bare na kunna na gani so ya zama kenan ana so mu kalla ne kallon tunani ba kallon bayan ido ba so kaga kallon tunani yana da alaka da me da intellectual tunani ka tuna ka sawwara abu ka kaddara ko ka kaddara a wani kauye kusa da ku ya faru ka kaddara ga mutane yana fita gaba ɗaya ga abin da ya faru to wannan sai sa ka fahimci kissa mafhum tayyib don haka alam tara ila alladhina kharaju zuwa ga waɗanda suka fito min diyarihim kalmar diyar jam'i ne na darun darun shine gida diyar kuma jam'u taksir sai zama ma'anarsa gidaje so ko kace diyar ko kace buyut so zaka ce ai bi ma'ana kharaju min buyutihim suka fito daga gidajensu wa hum alhali su ulufun dubbai ne uluf jam'i ne na alfun alfun dubu alfai ko alfani dubu biyu ulufun kuma jam'i so amma sai malamai suka ce tunda aka ce dubbai wasu suka kawo daga malaman qur'ani irin katada cewa adadin su 4000 ne rahimahullah wasu daga ciki irin su sai ibnu musayyib suka ce sun kai 8000 kauli ɗaya na ibnu abbas ya kai cewa sun kai 80000 sai malamai suka ce fahimtar cewa sun kai 80000 shi zai fi daukan ma'anar aya me dalili saboda in ka gina jam'i akan ulufun iya nufin siga ne na jumu'ul kasara wato iya nufin jam'in mai yawa ne saboda a larabci ana iya gina kalma akan karamin jam'i ko babban jam'i so in ka ce 4000 to 4000 adadin bai kai a gina shi akan siga ta jam'i mai yawa ba 8000 bai kai ba amma riwayar ta ce 80000 to abin da ya kai 80 ya kai a gina sigar jam'in akan abu ne mai yawa to da haka kenan tunda an ce ulufun iya daga cikin sigogin jumu'ul kafira to da haka 80 din ya fi dacewa bi ma'ana adadin su kaddara garin sun kai 80000 mutane sun kai mutum 8000 to kaga a wani wuri ya kai karamar hukuma sai ka kaddara kenan watakila mutanen wani lokal gamban ne sai ka kalla amma ba sai ka gani da ido ba sai ka kalla da me da tunaninka da basirarka tunda kallo ne na tunani mafu tayyib haka su dubbai ne sun fita hadar al-maut kalman al-hadar anan shine al-khawf ai sun fita khawf al-maut saboda tsoron mutuwa na amme dalili saboda dabi'ar dan adam iya da kokarin ya ga in akwai yadda zai iya kauce wa mutuwa yayi wannan dabi'a ce na biyu kuma addini ne in akwai abin da kai ka kauce wa wannan ba tare da kai ganganci ba daidai ne mutun yanzu zai zai akan hanya mota ta zo ta kade shi saboda yayi shahada anan shahada ne bai zama shahada ba ya kace kansa ne amma lokacin da Allah ya kawo wata jarrabawa ya zama mutun ya dauki matakan da ya dace ya dauka ta kama shi to anan sai ya zama kuma yayi shahada yanzu kamar as-sa'un annoba hadisi da dama sun tabbatar da mutuwar annoba shahada ne amma wanda za a ce yayi shahada malaman sunna suka ce shine wanda ya dauki matakan kariya amma yanzu a ce in rika wanke hannu sai in ce ba zan wanke ba in sa face mask in ce ba zan saka ba in mutum zai yi tari kusa da kai kai kokarin kaucewa sai mutum ya ce ba zai sai ana tari sai kai bakin sai bude ya kuma sheka duk abin da aka ce kada a yi ya ce shi zai yi a wanke hannu an taba wani abu ya ce shi ba zai ba ya ki wanke hannu sai ya ci abinci da hannun sai mutu za a ce shahada ne wannan sunansa ganganci waye za a ce shahada ya bi dukkan matakai da shari'a ta ce ayi al-akhadhu bil asbab shine mutun ya dauki matakai da zai iya ai mun san isosi da dama da suke da akhadhu bil asbab ga balarabai kawai da manzo Allah ya ganshi da raƙumin sai ya ce masa daure shi sai ya ce a ya dogara ga Allah ba sai ya daure ba ai Allah ne zai kiya mara kuma annabi ya ce a'a sai ka daure tukunna ka dogara ga Allah kaga daure wannan ba wayansa bane amma in ka daure sai ka ce na dogara ga Allah amma ba za ka bar dabba tana yawo ba kuma ka ce ka dogara ga Allah zai kare ta sai ka yi kokarin ka in mutum ya bar gidansa a buɗe a dare ya ce muka ce mai sai ce ya dogara ga Allah sai mu ce a'a fito ka kulle kofar gidan sai ka koma gida ka ce ka dogara ga Allah kulle kofar gidan shine kai riko da sanadi sannan sauran sai ka dogara ga Allah mafhum tayyib haka suna tsoron mutuwa fa qala lahumullahu sai Allah ya ce musu mutu ku mutu
kalmar mutu fi'lul amr ne wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum kumutu thumma ahyahum sai rayar da su balagar qur'ani ne akwai wani abu anan gurin da zamu fassara bai fito fili ba amma qur'ani saboda iya magana haka ya gawo in kace mutu kumutu an ce mana sun mutu ba fada ba daga sai kace fa qala lakum allahu mutu famatu thumma ahyahu sai Allah ya ce ku mutu sai suka mutu sai kuma ya rayar da su kaga balagar mutu sai suka mutu sai aka rayar da su haka tafsirin shine fa qala lakum allahu mutu famatu thumma ahyahu kaga mun ce fa me yasa muka ce fa saboda sanda aka ce mutu tukunna suka mutu haka sai mu adafi da fa'ul ba wawul ba dan ya amfanar da jerantawa na biyu famatu thumma ahyahu thumma kuma iyalihim bayan lokaci mai tsawo shine kenan bayan sun mutu sanda suka dauki lokaci mai tsawo wani wuri aka ce suka yi shekaru a mace sai Allah ya rayar da su sai ya ce to ina bayan naku bayan ga wannan sai mu tambaye kanmu qur'ani ya karantar da mu anan idan muka kaddara babu su aka samar da su da halittar su sai aka ce su mutu anan suka mutu sai aka rayar da su ga kuma mutuwa da suka yi ta ƙarshe sannan za a tada su a kiyama ya zo mutuwa nawa kenan anan ya zo mutuwa uku amma a qur'ani a lafazin qur'ani abubuwan da Allah ya kira mana shine mutuwa biyu ake yi ara ma zaka iya kawo mana misali ɗaya ko guda biyu gurgurar abin da ya saboda qalu rabbana amattana ithnatayni wa ahyaytana فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون Jazakumullahu khaira aya ta farko ya zama suratul ghafir aya ta 11 sai ta biyu suratul baqara aya ta 28 muhallu shahid Allah ta'ala yace qalu rabbana amatta nathnatayn ya Allah ka dauki rayukan mu sau biyu wa sanan me wa ahyaita nathnatayn ka kuma rayar da mu sau biyu kaga mutuwa nawa ake biyu ne aya ta biyu a baqara ta 28 kaifa takfuruna billahi ya kuke kafirce wa Allah wa kuntum amwatan kuna matattu sai me fa ahyakum thumma yumitukum sai kuma ya rayar da ku thumma yuhyiku kuma zai sai ya kashe ku kuma zai rayar da ku thumma ilayhi turja'una kaga a waɗannan ayoyi guda biyu da ghafir ta 11 da baqara ta 28 Allah ya kira mutuwa biyu ne da kuma tashi biyu amma in ka irga da wannan ya zo mutuwa uku da tashi uku me mutuwar farko lokacin da babu mu Allah ya kira wannan zangon sunansa mutuwa wa kuntum amwatan fa ahyaakum lokacin da aka halicce mu aka haife mu ya zama an rayar da mu babu bu mutuwa haifan mu da rayuwa shine rayuwa muna wannan zangon sannan kuma Allah ya ce zai kashe ku shine mutuwa da ake akai mutum makabarta zai tashe mu kuma a filin kiyama kaga ya kira mutuwa biyu rayuwa biyu na'am in ka koma sha dai a gafirin aya ta sha daya amatta nathnatayn rayarwa nawa mutuwa biyu wa ahyaita nathnatayn sannan rayarwa biyu amma in ka irga da wannan babu su Allah ya halicci mutanen sannan ya kashe su da za su gudu a garin mutuwa ta biyu ya rayar da su rayuwa ta biyu mutuwar da za su yi ta karshe ta barin duniya ta uku tashin su a kibirin kiyama shi kuma tashi na uku malami suka ce fa za mu yi wannan ayi suka ce wannan hukuncin da abinda Allah ya musu shine Allah ta'ala ya nuna musu cewa shi al'amarin sa bayan abin da ya halitta na dabi'a da aka sani na yau da kullum Allah ta'ala in yana son abu yana iya yin duk abin da yaso zai iya kashe mutum sau 100 ya tayar da shi a babin wa'azi zai iya daukar ran mutum sau 1000 ya rayar da shi saboda me saboda al'amarin sa kawai kunne ka ba mu misali بديع السماوات والأرض إنما وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون كن فيكون قد
takwas ne a Qur'ani amma ka dauko innama amruhu innama takwas ne a Qur'ani amma abinda muke bayani wannan ya fi dace saboda innama amruhu din akan amruhu muke magana wannan ta zama ta yasin ta 82 innama amruhu abun sani kada yana barin Allah idza arada shay'an in yana son wani abu ya faru kaga anan ai irada ce ta Allah ya so ya faru ne kawai sai ya ce kun kasance fa yakunu sai ya kasance kalmar kun kasance fa yakunu sai ya kasance sannan kuma akwai tambaya nan yanzu duk abinda Allah yake faru zai ce masa kun ne ko kuma wani abu yake faɗa ya ce dai kun fa yakun sau takwas a Qur'ani kasance sai ya kasance malamai suka ce kun din nan mujmal ne ba wai kowane abu ne zai ce kasance sai ya kasance ba a yana aiki da kalmar ne yanzu anan da ya ce mutu kalmar mutu din shine kun din fa yakunu sai suka shine sai suka mutu shine kun fa ya kunta ba wai komai sai ya ce kun ba a kalmar yake fada in ya ce mutu to shine kun din kaga kun fi'ilul amri ne famatu shine fa yakunu mafhum tayyib to sai da shine ma'anan kun fa yakun don anan mutu yace bai ce kun ba don haka kun din nan mujmal ne fa yakunu kuma sai ya zama me na'am sai ya zama kuma fa yakun shine sai ya zama famatu din misali akwai hadisi ko da a cikin sahihu abi dawud ta hakiki sheik muhammad nasir rahmatullahi alaihi hadithi na 4700 da annabi yake cewa da Allah ta'ala ya halicci alkalami sai ya ce masa uktu yi rubutu sai alkalami ya ce me zan rubuta sai ya ce ka rubuta duk abin da zai faru har gobe kiyama kaga ai ba ce masa kun ba cewa yi uktu kaga kalmar uktu yi rubutu shine ma'anan kun din so da haka ma'anan kun din ba wai komai kawai zai ce kun ba uktu yi rubutu to shine kun din mutu ku mutu shine kun din bi ma'ana kunu amwatan famatu thumma ahyaku so daka wannan mutuwa uku kenan suka yi daka wancan mutuwa biyu sune mutuwa ta dabi'a babu bu mutuwa ne an samar da bu yanzu zamu kara rasuwa mutuwa ce a tayar da mu rayuwa kaga mutuwa biyu rayuwa biyu amma wannan ya shiga tunda mutuwa uku da rayuwa ku ne ya shiga babin innama amruhu idza arada shay'an ay yaqul lahu kun fayakun haka wannan an musu wani ƙarin mutuwa da tayarwa dan ya zama wa'azi zuwa gare su mafhum tayyib tafsiri na wasu suka ce a'a ai bacci ma suka yi Allah ta'ala ya rayar da su suka yi bacci shine dan Allah ta'ala yakan dauki ranmu a mutuwa kuma yakan ya dauka ranmu a lokacin da muke me muke yin bacci الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات قوم يتفكرون wannan cikin suratul zumar kenan aya ta 42 muhallu shahid Allah ta'ala yake Allahu yatawaffal anfusina mawtiha Allah yake daukar rayukan mutane lokacin mutuwar su wallati lam tamut fi manamiha wannan kuma ba mutuwa bane ba ajali bane a bacci kaga sai yace ya dauki rai a bacci to zaka shi bacci da Bahaushe yace kanin mutuwa ne to daidai ne kaga wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma wanda Allah ya kaddara ajalin sa yayi wani daga kwanciya bacci ma baya farkawa ya shiga daki ya kulle ya kwanta da safe sai an balle me dalili daga nan sai a wuce da ramaza a da masa da shi ba shi yasa relationship tsakanin gaggar jiki da rai a lokacin da ake bacci al'amari ne na abubuwa da yawa gaibiya ne Allah ne kadai ya sani binciken Bature ya gagara gane wannan abin har yau sai dai ai ta kame saboda in ka duba ya wuce tunanin mutum misali mai sauki mafarki mutum yanzu ya kwanta a nan wurin muna tare a nan ana recording ni da Arama muna tafsiri sai mai recording yayi bacci yanzu
a baccin sai ya ganshi a mafarki cewa yanzu gashi nan a gindin Ka'aba yana dawabi mu muna wurin ba inda yaje ga jikin amma kuma shi tabbas ya ganshi a Ka'aba sai ya farka sai haka sai ga babu Ka'aba tukunna a lokacin yake gane mafarki yake sai aka yi mutumin da ke kwanciye tafi Saudi ya ga Ka'aba mu ba mu gani ba wani zai iya kwanciye annan yayi mafarkin gashi a jeji zaki na bin sa iya ta gudu yayi ta gudu ya hada zuba da kyar yana kokarin ya tsira sai farka annabi sai ce alhamdulillah ashe ba a jejin yake ba kuma ba zai ba mu labari mu kare tashi ba na'am ka duba wani irin alaka so da haka Allah subhanahu wataala yana daukar ran mutum a bacci shi sai ya ce wallati lam tamut fi manami'a amma abinda ayata nuna shine cewa mutuwa suka yi dan me mutu yace kalmar mutu ya fi dace da cewa mutuwa suka yi ta hakika so da haka ayat ta fi goyen bayan sun mutu dan maganganun da yazo a tafsiri kashin su ma ya lalace daga baya Allah ta'ala ya rayar da su kashin wannan ya hadu da wannan wannan ya da wannan annabin su na gani aka hada kasusuwan su Allah ta'ala ya ce ku tashi suka tashi suka ga komai ya canja yanzu kakanninmu da suka rayu shekara 150-200 a Najeriya idan suka da suka ga gidajen su da suka rayu yadda wurin ya zama ai abin da ya ba su mamaki su zo su ga jejin Abuja a ce gari ne a zo a ga Gombe a ga Bauchi misali su tafi su ga Maiduguri su zo su ga Kano su ga Kaduna misali ba za su iya fahimta ba saboda waɗannan garuruwan shekara 200 idan kan za ka ga hakika ƙauyuka ne na hakika wasu ma a lokacin babu settlement a cikinsu akwai wanda sun daɗe amma akwai garuruwan da ba su ma kai shekara 200 ba mafhum tayyib inna allaha lalle allah la zu fadlin ma abuci falala ne la zu fadlin ai bi ma'ana sahibul fadl allah ba abuci falala ne alan nas akan mutane wannan alan nas ke bayyana cewa falalan allah a duniya tana shafan wanda ya yi imani da shi da wanda bai yi imani da shi ba shi yasa yace la zu fadlin alan nas al fadl bi ma'ana an ni'ima allah yakan yi ni'ima a duniya ga mumini da wanda ba mumini ba ga mai imani da mara imani ga wanda yadda da kadaituwar Allah da wanda bai yadda ba na'am amma al-lahira falalasa ga wane ne ga mumine ne kadai to da haka inna Allah la zu fadlin ala an-nas ay ala al-muslimina wa ghayr al-muslimin ala al-mu'minina wal kuffar falalan Allah a duniya tana kan musulmai masu imani da marasa imani amma al-lahira kuma wannan ya keɓanta ne kawai ga muminai walakin na sai dai ashe abin da musu falala ne me yasa ya zama falala shine ya musu wa'azi a aikace na'am ya musu wa'azi a me a aikace wa'azi a aikace yana da tasiri wani lokaci abun tsoro kadai mutum zai gani a rayuwarsa wallahi sai ya je gyara alaka tsakaninsa da Allah wa'azi ne mai girma mutum na rayuwa a duniya a kashe shi a kuma ta da shi ya kuma tabbatar da cewa shi din ne ya kara dawowa kuma ya ga wurin nan shekarun sun wuce abinda hankali zai kama shekara 100 ne ko 200 kuma Allah subhanahu wataala ya dawo da shi ya ishe shi wa'azi in ka dauki littafin ar-ruh na ibn al-qayyim al-jawziyya rahmatullah alayhi shi mutum wa'azi wani mutum an same shi yana cikin sabon Allah da yawa na'am me ke faruwa wata rana sai ya kwanta mafarki kawai sai a mafarkin sai ya ga cewa an zo filin kiyama za a tashi da aka tashi a filin kiyama kawai sai kaga daga shi ya zo zai hau kan sirati ya ketare wannan sirati da yake adabu min ash-sha'ri wa ahabbu min as-sayb sirarantan sa yafi gashi kaifin sa yafi bakin tafabi haka kowa zai taka ya hau ya ketare sai waɗanda Allah ya musu ni'ima ya tsirar da su kuma karkashin sa mutane duk wanda ya taka ya fadi ya fara mutum yana sa kafa zai fara takawa saboda tsoron abin da ya gani na sirati da firgitan da ya shiga kawai sai farka a bacci matashi ne ya kwanta dukkan gashin jikinsa baki tsirin firgita ya yi a mafarki da ya tashi da safe sai zama duk gashin ya koma fari son babu bakin gashi a jikinsa duk abin da yake da laifi daga nan ya gyara saboda me a mafarki ya ga abin ga filin kiyama ba kowa sabari abu ne yake na hakika wani yayi disabil wannan mafarki shi ma Allah ya shirye shi Sheikh Muhammad Nasir da Dinin Albani rahimahullah yake haka ito kissarsa akwai hadisi da tabbatar mun yi magana akan giya mun yi magana mai tsawo akai akan wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta mai ta lahira ba ko da ku Allah masa rahama zai shiga aljanna a wani zango ya zo fi cewa an kawo giya a aljanna
an zazzauna ana ba mutane za su sha ana bi ana raba zai karba sai aka tsaye da shi annabi zai ce shi wannan ai ya sha a duniya kada a bashi a wuce akan wannan ya daina shan giya don ya ga abun gashi nan ya kinan yana so amma an kana jance ba a duniya wannan yana shan ta ta za bar ya sha kuma a nan gona so duk wannan menene falala ce ta Allah sai maka wani abu da ke da alaka da rayuwa ko mutuwa ko ya kaito maka kiyama don me don ka gyara tun kana duniya rayuwar da muke ciki babu tabbas akwai karshen ta ko ba komai kakannin kakanninka sun rasu ba zai ka tabbata ba dole rayuwar tana da karshe kuma kai ko kana kokotan kiyama ka je tabbatar da cewa babu wanda ya mutu ya dawo to kai ka tabbatar da shiga wata rayuwa in dai babu wanda ya mutu har yanzu ya dawo to ai kasa akwai magana kuma tun farkon duniya tafiya ake har yanzu ba a samu wanda ya je can yayi bala'i ya dawo ba kuma har yanzu ba a samu mutumin da ya hana kansa ya mutu ba wasu sun rayu shekara 10,000 amma har yanzu a rayuwar mu babu wanda ya rayu shekara 250 in ma ga yana hana mutuwa da ya dace hana shi in dabara na hana ya dace ta hana shi in karfi na hana da wani bai mutu ba in kuɗi na hana da wani bai mutu ba in ilimi na hana da wani bai mutu ba duk wanda suka yi fice a alheri da sharri sun mutu mutuwar ta gagare su to ni da kai ma dole za mu mutu wannan ba makawa ba dan adam da zai saura ba ita mutuwa ce abun tsoro ba mai za a tarar bayan an mutu shi ne abun tsoro sai dai walakin na aktsarin nasu la yashkurun da yawa daga cikin mutane ba su godiya akan ni'imomin Allah da ya musu ko a yanzu rayuwar da ake ci godiya ga Allah ta yi karanci gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya hakaito mana kissar gidansa a Qur'ani hadisai da dama sun hakaito mana in ka duba rayuwar da muke ciki a yanzu sai kaga cewa butulci ga Allah shi yayi yawa butulci ga Allah saboda me mafi yawan complain da mutane suke na damuwa wallahi alin dadin da ake ciki a duniyance ya ninka gidan fiyayyen halitta sau 100 Nana Aisha radiyallahu anha rikice a gidansu ana yin kwana 60 ba a dafa abinci ba 60 days ba a taba hura wuta aka dafa abinci a gidan ba akan me ake rayuwa tace sai dai a samu dan dibino da ruwa wani lokaci makwabta su dan san mana nonon rakumi mu sha kwana 60 ba a dafa abinci ba don Allah akwai mutum da ke fita nema ya kwana 60 a gidansa ba ya girki ba amma yana fa gidan fiyayyen halitta ne gidan da yafi duk gidajen duniya daraja a wurin Allah amma Allah ta'ala ya dora masa wannan jarrabawa mafhum tayyib Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allah sami'un 'alim wa qatilu fi sabilillahi ku yi yaƙi a tafarkin Allah wa alamu ku sani annallaha lalle Allah sami'un mai ji ne alimun kuma mai ilimi ne wa qatil wannan kuma umurni ake yi a bayan yayi magana cewa ayoyin da Allah ta'ala ya umurni da yaƙi za ga mafiya yawa suna dawowa kan abubuwa dune na farko don kubuto masu rauni da ake azabtar da su wato the oppressed ana gallaza wasu azaba ku je don ku kwato su na biyu kuma shine ku yi yakin masu yakar ku don ku yi defending kanku so kaga wa qatilu wannan fi'ilul amr ne wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antumul mu'minuna kaga mu'mine sune fa'ilai wa qatilu al mu'minuna fi sabila wa za'a yaqa anan ya zama maf'ulun bihi an shafe shi to muna cewa ta jaraba shine maf'ulun bihi yanzu Allah bai fade shi ba amma mafulin bihi din ƙara ma za ka iya rimo mana ayar da Allah ya kira waɗanda za a iya yaƙa a babin misali wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin akwai misalai da yawa a Qur'ani masu mafulin bihi wanda aran ma ya kawo cikin Baqara aya ta 190 kuma mun yi magana a kanta a nan wurin a tafsirin bara mun yi magana a kanta tafsirin an-nur kenan so anan ka ganka ce wa qatilu fi sabilillahi suwa za a yaka alladhina yuqatilunakum to shine maf'ulun bihi kaga ku mu'minai ku yaki waɗanda suke yakar ku kaga shine yaki don self defense don kare kai a ko a dokar kasa a duniya self defense is allowed shine mutum in zai iya kare kansa ya kare to a nan wurin
ku muminai ku yaki waɗanda suke yakar ku dan me don ku kare kanku ku yi kokarin kare kanku wa adamu ku sani annallaha lalle Allah sami'un shi Allah subhanahu wata'ala mai ji ne alimun kuma Allah subhanahu wata'ala mai ilimi ne kaga umurni bil qital anan wurin amma sai Allah yace waɗanda suke yakar ku shine maqulun bihi wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum amma anan sai yace wala ta'tadu a bakara aya 190 kada ku yi ta'addanci kada ku ketare iyaka innallaha la yuhibbul mu'tadina Allah baya son na'am masu me masu ketare iyaka Allah subhanahu wata'ala baya son su Allah bai son me ketare iyaka self defense addini ya halatta in kaga fitina zaka iya kare kanka ka kare a dokar kasa self defense ya halatta shi yasa addini anan yace ku yaki waɗanda suke yakar ku dan ku yi me dan ku kare kawo da ku shi yasa babu wani addini da ke promoting zaman lafiya a duk duniya irin addinin musulunci shi yasa haka anan wurin Allah ta'ala ya kawo cewa ku yaki waɗanda suke yakar ku dan ku yi me dan ku kare kawo koda kuma yaki ne fa akwai sharuɗa ba a yaki sai da me sai karkashin constituted authority sai authority da yake aka yi constituting ba haka mutane su haɗa kansu su je su fara kashe wasu mutane ba wannan ba haka ake ba dole zama akwai jagoranci akwai kiyada na biyu kuma wala ta'tadu akwai ladubba ba kowane mutum ake zuwa a kashe ba ko da wanda suke yakan ku ne ba a taɓa mata da yara da tsofi ba a ƙona wuraren ibada ko da coci a musulunci ba a ce a je a taɓa shi ba ba daidai bane a musulunci ko da kuwa yaƙi ake ba a yi saboda me saboda musulunci yana mutunta wuraren ibada ko kuma wanne ne ko da su waɗanda mutane in dai wurin ibada ne ana toge shi akwai hadisai da dama akan wannan so yasa waɗannan al'amura mu riƙa gane su addini yana da tsari yin abu da muke yi ko muka yi idan ya zama kuskure baya me da wannan abin ya zama shine addini addini yana da tsari addini ya kai kododo wajen protecting rayukan mutane da dukiyoyinsu kuma addini ya fi sha'awar kai wa'azi ka shiryar da mutane su fahimci addini darajar da lada da falala a wurin Allah ta'ala ya fi darajar ka kashe su a kaburci wannan shiriya ta su ribar tafiyawa saboda in suka shiryu da kai da su yana fatan kun tsira duka kowa kenan ana fatan yafi zuwa ga aljanna Allah ta'ala ya kara mana fahimtar addini a can yace innallaha ladhu fadlin 'alan nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun nan yace wa alamu annallaha samiun alim duka waɗannan ayoyi suna karewa da wata irin siffa da ke nuna mana yabo zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah yana son a yabe shi Allah yana son yabo shi yasa a cikin hadisi Bukhari da Muslim rahmatullahi alai ya kawo hadisi din hadisi na 6991 annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace la ahad yushibbu ay yuhda min Allah babu wani wanda yake son a yabe shi akan ba mashi irin Allah subhanahu wataala Allah yana son kai yabo yasa ko addu'a zaka yi bayan ka yi salati ka tsarkake zuciya sai ka yi me sai ka yabi Allah Allah yana son yabo min babin misal duba irin addu'ar da annabi Yusuf alaihi salam yake yi a cikin surat Yusuf rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين wannan cikin سورة يوسف آية 101 مثال يبون الله da Allah ta'ala yake so ayi annabi Yusuf ya ce rabbi ya Allah qad ataitani ka bani min al-mulki wani bangaren mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadith ka ilmantar da ni wani ilimi na fasarar mafarki duk yabo ne fatiras samawati wal ardi Allah kai ka kirkire halittar samai da kasai ba tare da ka kwaikwayon a wurin kowa ba anta waliyyi fid dunya wal akhirah kai ne majibinci na duniya da lahira duk wannan yana kamba ma Allah ne yana yabon Allah ne yana fadanci before Allah subhanahu wataala da yazo addu'a sai ce tawaffani musliman Allah dauki rayuwata ina musulmi wa alhiqni bisalihin ka sadar da ni zuwa ga salihai Allah yana son a yaba shi idan zaka yi addu'a kar kawai ka daga hannu ya Allah bani kaza Allah bani kaza ba haka yake ba kai wa annabin sa salati ka yaba Allah subhanahu wataala da sunayensa na isa da Allah yake da su shi al-azizu ne
shi al-qahhar ne shi kuma malikul mulki ne ka yaba Allah subhanahu wataala al-aziz ne shi al-faqir ne shi duk wadannan sunayen Allah ne shi al-badi' ne ka yaba Allah ka kambama shi idan kai wannan in ka mika kokon bara cikin sauki sai ya amsa maka ko wajen mahaifinka ka je roƙo ai kana iya yi da dan fadanci in ka je wajen shugabanka ko mai gidanka ai ba ka je ka ce yi mun kaza ba wallo ce sai ka dan yi ta murmushi kaza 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 can sai ka je ka magana haka ake yi to Allah subhanahu wataala fi bukatan haka subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala. Thank you.